ورحمة الله تعالى وبركاته سنانا عبد الله مينا ترى مي زوبن خاتمي wanda muke yi malakabi da kaka azurfa wannan zobe mun fitar da shi ne akan abubuwa da dama wa'inda wasu ba za mu iya faɗa muku su ba saboda yanayin lokaci sai dai in kun kira kun mana magana wannan zobe ban fitar da shi daga komai ba sai daga ayoyi cikin ayoyin alqur'ani mai tsarki wannan zobe idan mutun ya anshe shi ya ga biyan bukata ya ce mana mun yi shirka ne ko mun yi tsafi ne saboda biyan bukatan da ya gani to babu komai da za mu ce mashi alƙalin mu da shi Allah sannan wannan zobe mun fitar da shi ne akan abubuwa da dama sun fadari kai daga ganin hadin da muke yi ma wannan zobe in aka tsaya aka bayyana maka abubuwan da muke hada a wannan zobe sai dai kai ka san cewa wannan abun ba dan kudinka akai maka ba hadin da muke yi ma wannan zobe sai dai Allah wannan zobe na farko muna ba da shi akan abubuwa kamar haka mun fitar da shi ne akan yan kasuwa ina yan kasuwa masu yin kasuwanci ba su ganin ci gaba maza da mata ko a wani duniya kake wallahi alazim wannan zobe sai dai in ka ganshi mun hada shi ne abu uku da zoben shi da sabulin shi da hayakin shi amma ka kasance duk inda zaka yi wanka da wannan sabulin sai waje mai tsarki in baka da wajen da kake ganin zaka iya kebancewa mai tsarki kai wanka da shi zaka iya wanke hannunka da fuskanka da shi a waje mai tsarki wani kuma zaka ga yana kasuwanci ya rasa gane gaban kasuwancin shi to wannan dan kasuwan da duk yake haufi akan wannan abun zamu iya bashi zobe sannan kuma bancin mun bashi zobe zamu bashi hayaki da sabulu wanda zai dinga yi yana wanka sannan manomi in ya kai manomi kai ko farko noma ne muna aika maka da mai allo wanda zaka aika shi gabas da yamma kudu da arewa kun ga mai allon nan wannan shine mai allo muna aika maka da shi gabas da yamma kudu da arewa da tsakiya zaka sa to wallahi alazim wallahi alazim wallahi alazim ko mutum ya maka wani mugun abu a gona wai dan yaga kana samu to kamar ya je ya gina yayi magonan shi ne su mata masu kasuwanci muna ba su wanda suke dafa abinci kamar wanda suke dafa abinci ko suke yin wani dai business nasu na dorawa akan murhu to ko dai ba na dorawa akan murhu bane su ma suna da nasu amma masu dorawa akan murhu wannan zamu iya ba su shi mai allo kenan saboda akwai wanda zaka ga suna abinci sai a zo a halbe masu a jefe masu murhun abinci su rasa gane kan abincin su ko su rasa gane kasuwancin su in muka baki zoban nan muka aika miki da allan nan muka aika miki da sabulu da kuma hayaki muka fadi miki yanda zaki to insha Allah ke da kanki zaki gane Allah guda ne duk zamu fadi maku in kuka yi mana magana ta number waya ta WhatsApp banda kira sannan ina magini da wanda ake magini wanda yake da gida yana iya sawa gabas da yamma kudu da arewa da tsakiya to da iznin Allah ko ɗan banda suke shigowa garin nan sai Allah ya kufatar da shi in dai yana cikin wannan gida kuma ko wani ne zai tsallako ya shigo cikin wannan gida wallahi sai Allah ya kufatar da shi da iznin Ubangiji in dai har ya kasance wannan zobe na ciki ko direba ne kai zaka iya sa wannan zobe a hannunka sannan mu hada maka da hayaki da sabulu shi kuma wannan allo zamu baka ka sa cikin injin din motanka to da iznin Allah in dai ka sa shi a cikin injin din motanka sai dai ka ji an ce an yi ko kuma kafin ka zo a yi sannan kuma Allah zai tsare ka daga sharrin faduwa sharrin karfe da kuma wani mugun abu da za a jefi motanka in dai wannan allon na cikin motanka to da iznin Allah sai dai mai yi yayi ya gaji Allah zai ci gaba da kare ka sannan ina wa'inda za a saida ma fili wani kaga mutum ɗaya an saida mai da fili bakwai mutane bakwai su kaɗai shi ma in ya ansa gabas da yamma kudu da arewa to ko sun kai su miliyan ne da iznin Allah sai Allah ya kwata mai filin nan sai ya zama zakaran gwajin dafi a cikin wa'innan abu sannan ina masu shari'a ko ta kai tandin sama ne kan shari'a da iznin Allah in dai wannan zobe na hannunka da sabulin nan a san da za ku tafi mashara'anta da iznin Allah kai sai dai in kun mana magana ta waya mu za mu ba ku amsoshi daidai da irin tambayar da kuke mana kuma abinda Allah ya hore mana mai maka wanda bamu da shi mu gaya maka bamu da shi amma zobe ga sunan muna ba da su kala kala sannan muna da haƙori ka gan shi nan haƙori ne na maka akwai sirrin da muke mai idan ka sa shi a baki in har Allah ya hore maka zaka iya to in ka sa shi a bakinka ba sai mun ce maka komai ba shi ma za mu yi maka bayani sannan muna da wannan abin shi ma na sawa a hannu ne shi ma akwai sirrin da muke mashi idan muka hada maka shi ma muka baka amma mafi yawanci yan Nijar sun fi an san shi da yan Cameroon sannan muna da wannan shi kuma wannan in dai ba ka tabbatar kana da inda zaka aje shi ba ko office ko kasuwa shago in dai ba ka tabbatar kana da inda zamu ka abin nan din shi ba zaka aje shi a sirri to kan ma kai mana magana akan wannan sai wanda yake da tabbatar zai yana da inda zai aje shi kai ko cikin injin mota ka in dai ka san ka aje shi ba wanda zai taba to zaka iya mana magana shi kuma zamu yi maka bayani akan shi muna da adadin abin da muke fitarwa idan wannan adadin ya wuce saboda ilimi kullun ƙaruwa yake idan wannan adadin ya wuce in ma ya ƙare ba za mu ƙara fitar da shi ba sai mun gama ƙara hada adadin abin da za mu fara badawa assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh